wanda ya fara tashi tun daga shekarar 2011 har zuwa kwanan 2022 muna fatan da ya gaba da ya gaba da 2020. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkun ku da tahir West ta Hausa TV. Ta samu fi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin zane da albarka mana mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin zane albarka mana mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi dai wannan mawaƙi wato Umar M Sharif ba ɓoyayyar fuska ba ce, sanannen fuska ce wanda kun riga kun san tun gabanin wajen shekara misalin 10 za mu ci ko shekara 11. Sai dai abin da muke da ita sai da kai kan zama farkon shigo ga wannan jihar ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribing. Shalaki da kuma comment yadda kama ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattun wasu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan jihar ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribing. Shalaki da kuma comment yadda kama ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattun wasu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Kafin dai mu tafi daga wannan channel ta mai albarka wato Washi ta Hausa TV, za mu kokari kamar yadda kuka ji farkon wannan waka a cikin wannan channel ta mai albarka, za mu kokari mu saka muku a ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka. Kai dai abin da muke da tunatar da ke har yau har gobe kada ka sake kamanta. Idan yau na farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe. Sha like da kuma comment yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Bari dai mu kara daga namu mu tafi a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mu ba Umar M Sharif mu ba kuɗi tare da shi. Idan abin da muke da tunatar da kai idan yana farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai